muna can Kaduna kuma ran wannan zamu je ran Juma'a. Ya, ai Juma'a yanzu ka mutu dan ubanka. Me yasa ku je makarantar ba? Tsaya. Kai, me yasa ku je makarantar ba? Me yasa wannan ne daman ni wallahi da an ban san ma unguwan nan ba na ran. wa ya tsallako da kai to? Kaga wannan ba ya tsallako da datewa da tarewa. Kullum sai ya bani labari wai ya muga wai sun riga mu tarewa an unguwan mu duk wai an riga. Ko mu wani kare za ka tafi lahira kawai huta. Ko ka faɗi gaskiya? Ko ka faɗi gaskiya? Allah idan na faɗi gaskiya da duk za ku kyale. Ka faɗi gaskiya. Na rantsa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fara dauko ta. Na rantsa da Allah. Ai ya ce ya dauko ta ya hawo. Ani an yaga. Ya faɗa ya ce an ɗauko da ita. Kai da aka ɗauko ta me kai mata? Ni shi ya fara cire mata wando. Sai ni ma na kaga na dauke ta kaga na dauke ta ni na mayar mata da wando. Waye ce da aka kashe ta a shake ta? Wannan ne ya ce. Kaga tana zubowa tana da ta wani guri. To ba je ka yi mun ruwa. Ya gaji ina hau da ita shine ya cire mata wando wai don kai ta kuka ta kama ta yi mata haka ya rufe mata fuska. Inna lillahi wa inna wani ihun na ji na hau ai. Inna lillahi wa inna. To ko me ya kawo ku na ku da kuka tafi makaranta ga tsallake ta me ya kawo ku na ku duka? Allahu yau zan da wulaila. Annabi gaggawasa ka gani a je gidan mu idan na taba cirewa yarinya wando da annabi a je gidan mu dan yaran su Ba wani zuwa gidan ku da za a yi. Za a ƙara. Zona waya Allah waya annabi ku jale ni dan yaran dan ya faɗi Sai ka faɗi gaskiya. Zauna ka. Allah zan ne rage ga uku Shi kai aka yanka